Kai wallahi ni ba wanda zan ba ba shi. Inda na ba ku ai ba wanda ya biya ni. Inda ne sai wallahi ba zan ba ba shi. Ya san ba. Allah ku dai ne da mu ba mu tsaya ta mai ba mu tsaya. Ya ai ka ce mun mata ka ga mu tsaya ta. samu wani alaji ya zo ya biya muku. Alaji ne fa ya zo ya biya muku gaci nan a zaune. Maciyatan banza ba ko sisi ga maciyatan banza a haka za ku kare ya sai dai a zo a biya muku karbi gashi in go gashi ba da ba don kun samu wani ya zo ya biya muku biredin fa a yi yanka muku ne ko ba za a yanka muku wani gashi ko ba damuwa kawai ku yi wani harkan nan bibi mayan wata yadda suke wani yazan biredi ne kai Shirya